Waƙar da na fara yi ba ta fim bace, waƙa ce akan kaina wadda na yi ta akan wata yarinya wadda iyayenta suka ce ba za su ba ta ni ba sai wanda ba sharifi ba, saboda ni sharifi ne kuma yan uwanta sun taɓa auren sharifai amma ba su ji daɗin auren ba, saboda haka shine na fara waƙa daga kan wannan abin saboda bakin cikin abu. To an ce a san mutum akan cinikinsa, ko za ka iya ɗan rera mana ita wato tuna baya? Sai a ɗan gwada. To muna jin ka. Soyayya rayuwa ce wani sa'in takan zamo haɗari. Soyayya rayuwa ce wani sa'in takan zamo haɗari. Bismillah zan yi waƙa ta a gurin da babu kamar ta, wacce santa ya shiga zuciyata kuma gashi ya zammina haɗari. Watakila waɗansu na tsammanin a nan basirar ka kawai ta tsaya, kakan yi waƙa ka kwaikwayi muryar mace, ko za a iya gwada mana ta macen a nan? Iyayya batutuwar rasha wanda na so yana ta kyama ga wahala gani da yin bauta kan ƙauna na kasance na cizon 'yan yatsuna.